Hikima Hausa TV. Danna alamar subscribe don samun sababbin bidiyoyinmu. Mu ba tunaninmu da ƙuri'a nawa zai kada kowa ya ɗafi da a wani lokacin a gyara ba. A'a, rejected ba za a iya samun guda 4. Ina jin an samu ƙuri'ar da take rejected a samu guda 5 ta ƙare tsanani, amma da sharafi ne shi ne. Ta ƙauren Bauchi Youth Mobilization Forum 2023 muka zo don mu karrama ka ofis ɗinka, kuma gashi yanzu cikin ikon Allah da izininsa zan miƙa maka wannan award. Allah ka ci gaba da tausayi a gare mu, ka ci gaba da kare mana addinin mu na musulunci da imanin mu. Ya Allah, duk ranar da zaka turo da mala'ikan mutuwa ya dauki ranmu kamar yadda muka yi alƙawari, kai mana alƙawari cewa kowace ne za ta dandana mutuwa. Allah ta'ala ka sa mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Allah kai isasshe ne, Allah ka isa, kuma ya saka ta bayyana har mutumin da yake ƙasa da wanda yake tsakiya da wanda yake sama ya fahimci kai isasshe ne ya zo jalal wal ikram. Wanda ya nuna Allah yana tare da Abubakar Babangida Tafiya. Domin ina kyauta zaton a wannan gwamnati a ƙarƙashin adalin gwamna, shugaba adali, shugaba mai mutunci, shugaba ɗan aljanna, insha Allah subhanahu wa ta'ala Bala Abdulkadir Muhammad, in yi tsammani akwai wanda ya dace da dacewa irin ta ranar ko ta wata Ramadan aka kawo ziyara kamar nan ba. Wannan ziyara ta mu ta ƙara mu mutunci abun Allah subhanahu wa ta'ala, da mun kun yi abin da addini yake so ya kuma ba da umarni a yi. Kuka ce bai dace ku zo hannu rabbana ba, sai dai ku zo da ɗan wasu hikimomin da kuka ji. Na gode da wannan award ko karramawa da kuka bari. Allah ta'ala ya saka muku da kai. Mun shiga siyasa ne ba don mu taimaki kanmu da iyalanmu ba. Mun shiga siyasa ne domin mu kawo ɗauki ma al'ummar da suke cikin kunci da takaicin rayuwa. Kuma rayuwa irin ta yau, kowa ya san halin da ake ciki, kowa ya san tasku da takaici da talauci ya sa al'umma a ciki. Daga mu da Allah ta'ala ya amince muka samu damar da muka samu, ya zama tilas mu taimaki al'umma. Ina ɗaya daga cikin mutane a rayuwar jihar Bauchi. Al'umma suna cikin wahala ne, shiru da naira 100 na ba, ban ɗauki naira 9 na raba mutane ba. Wannan ba adalci ba. Allah ta'ala ya kawo mana shugaba adali da girma gwamna Bala Abdulkadir Muhammad, wanda kamar yadda na gaya muku, wannan bawan Allah wallahi ba arziki ne a gabansa ba, a waye saci dukiyar jihar Bauchi ne a gabansa ba. Domin idan ɗan adam zai buyi kirji ya ce ni Allah komi ya mu, to Bala Abdulkadir Muhammad zai zama namba 1 a cikin wayannan al'umma. Domin Allah ya masa arziki, Allah ya masa zuri'a ta 'ya'ya, cewa wannan Abubakar Babangida Tafiya da zai samu, wallahi su matallahi jikina rawa yake kawo shi gyare. Ku shaida ne kani na kamar yadda kuka faɗa, tun lokacin da Allah ta'ala ya saura kwana 1 da cika shekara guda a kawo wannan kujera, in ban yi kuskure ba. Ina da tabbacin cewa ban yi zamani a cikin waɗannan watanni 12 babu satin da ban je gyara ba. A don wani abu saboda talaka ne a gaban a matsayin ku na wanda matasan giya da suke saurara, daga yau ɗaya ga watan Ramadan ba ku da kowa sai ƙauren Bauchi, ba ku san kowa ba sai ƙauren Bauchi, ba ku mara ma kowa ba sai ƙauren Bauchi. Duk wanda kuma na je na same shi na mara ma wannan, Allah ya tsi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tarori da dama ba mu ga wanda ake mishi tururuwa a kawo masa kwata citizen irin shi ba. Ko a
kana wucewa za ka ji yara suna wucewa ya za ka ji ana ga baban ita tafi da sakataren hukumar jin daɗin alhazai. To gaskiya ya karɓu a wurin jama'a baki ɗaya. Ku kasance da Hikima Hausa TV. Hikima Hausa TV. Hausa TV. Hikima Hausa TV. Tattabara uwar alƙawari. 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 Domin samun ingantattun labarai na yau da kullum. Wanda ya shafi zamantakewar mutane, al'adu, tarbiyya da ilimi, kasuwanci, bangaren addinai, bangaren al'adu, siyasa da sauransu. Hikima Hausa TV. Tattabara uwar alƙawari. Tattabara uwar alƙawari. Komin dare gida kika kwana.